Barkanmu dai da jama'a, da fatan an yi sallah lafiya. To Allah ya saka aƙidan mu ɗaya ce har gobe. Kwankwasiya, kuna gani labulen ɗaki na ja ne, fulo na ja ne, shimfiɗa ta ja ce, hula ta ja ce, mayafi na gashi ja ne, kun gani mayafi na ma ja ne. Na lura cewa duk wanda yake kwankwasiya an sa mishi ido a faɗin Najeriya. To ku sani cewa da sannu kunkuru zai je inda jirgin sama ya je, kuma sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Insha Allahu Kwankwaso sai ya yi shugaban ƙasar Najeriya. Kuna ta kama mutane kuna ɗaurewa, kuna ta kama mutane kuna ɗaurewa. Allah ya hore mana baki da kuma rashin tsoro da jajircewan da za mu yi magana akan duk wani ɗan bora uba da yake takura mana. Masana'antar fim ba siyasa ba ce. Yanzu da dai zan iya cewa malamai sun ɗauki siyasa sun ƙaƙaba cikin addini, to wannan su suka ga dama, amma masana'antar fim ba wajen siyasa ba ne. Ku daina kama 'yan fim da mawaƙa kuna ɗaurewa. Saƙo ne daga gare ni Ya'u Chamama Zaria, ba tsoro nake ba.